Gaskallinmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana kuma a wannan fili na Dr. Abdullahi Umar Ganduje filin wasa dake karamar hukumar Dawakin Kudu filin wasan da za a buga wasan karshe tsakanin kungiyar wasan kwallon kafa ta Tambrawa United da kuma kungiyar kwallon kafa ta Dorai Babba Rangers wani wasa da aka shirya domin zaburar da matasa kan harkokin wasan kwallon kafa kimanin wata guda aka shafe ana buga wannan wasa a kullum kuma yau ita ce ranar karshe da za a buga wasan karshe tsakanin kungiyar wasan kwallon kafa ta Tambrawa United da kuma kungiyar kwallon kafa ta Dorai Babba Rangers zamu ga yadda al'amura za su kasance da kuma yadda al'umma za su zo cikin shirin zamu ga bakunci na ɗaya daga cikin waɗanda ke bunƙasa harkokin wasanni musamman tsakanin matasa wato Alhaji Muhammad Adamu garkuwan Tambrawa wanda aka fi sani da garkuwa wanda kuma a wannan lokacin ne ya karbi jagoranci da shugabanci na kungiyar wasan kwallon kafa ta Tambrawa United zai zo wannan fili domin ya ga yadda ƴan wasan Tambrawa ke taka kwallo da kuma yadda ƴan wasan kalamar hukumar Dawakin Kudu ke baje koli a harkokin wasan kwallon kafa wannan wataƙila ya zama dan ba ga shi Alhaji garkuwa wanda zai zama a cikin harkokin wasanni tsindim wanda wato tun a baya yake yunkurin taimakawa matasa a irin wannan harka nan gaba a cikin shirin za ku ji mu da shi za kuma mu tattauna da shi mu ji yadda yake kallon wasan kwallon kafa da kuma yadda yake kallon cigaban harkokin wasannin matasa musamman a karamar hukumar Dawakin Kudu a cigaba da kasancewa da Jego Online domin ganin managartan shirye-shirye da suka shafi harkokin wasanni a ciki da wajen jihar Kano masu kallo da sauraronmu an je hutun rabin lokaci a wannan wasan karshe da ake bugawa na cin kofin zumunta wanda aka saka a nan a karamar hukumar Dawakin Kudu kuma kamar yadda muka gaya muku a cikin shirin tun da fari
kungiyar wasan kwallon kafa ta Tambrawa United da kuma kungiyar kwallon kafa ta Dorayi babban Rangers sune suke fafatawa a wasan karshe kuma tare da ni akwai dukkanin jami'ai guda biyu daga cikin wannan kungiya bara mu ji daga ɗaya daga cikin shugabanni na kungiyar kwallon kafa ta Tambrawa zaka gabatar da sunanka sunana Alhaji Garawa da Tambrawa to mu kallo wannan wasan da ake buga yau da kungiyarka ya kake kallon sa alhamdulillahi a wannan wasan kam ina kayatarwa sosai ka daga murya sosai ina akwai kayatarwa a wannan wasan na'am domin ko tun da aka fara gashi wasa ya dau wuta ko ina ana fafacawa duk da dai muna da good hope cewar insha Allah wasan zai canza sai me fa daukar hankalinka a wasan abin da yafi daukar hankalina a wasan da aka kwantar da hankali ake wasan lafiya kowa kuma ina iya kokarin sa wannan shine ya bani sha'awa sannan kuma su ki kan sarfali ina kokarin sa su ma duk jami'an kula da wasannin duk suna nasu kokari an yaba musu kenan an yaba musu mu kalli takwaraka da kuke wasa da ita Dorayi babba iyakar zaka kwatanta ta Dorayi babba Rangers a Dorayi dama mun san juna to kuma kulam ne shi ma ba kare dama tunda aka ce za a yi wasan ai karda san kare tunda Dorayi kaga ta zubar da wajen guda nawa ta kawo wannan lokacin mu ma haka mun zubar da guda nawa ga hin nan numberless kuma mun zo nan kaga ya alhamdulillah saboda haka wasan ina kayatarwa kuma a kyakkyawar fahimta da ma a tsakanin mu to alhamdulillah coach BC mu kalli yau da aka buga wasa yau iya zaka auna yadda aka buga wasan uzubillahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wasa da aka buga shi wasa yana yin kyau yadda ya kamata kuma yadda suke tambura suke buga wasan su ta sa akwai ƙwarewa a cikin su to insha Allah zan yi kokari yadda suka yi first half in hana su a second half in Allah da kuma zan yi second half insha Allah kuma sai abin da Allah ya kuma ikon sa an tashi coach me yafi burge ka da kunge kwallon kafa ta Tambrawa ba rigima ba take take kowa yana buga daidai da basirar da Allah ya bashi shine babban farin ciki takwaranka yayi ba yadda ake alƙalanci kai me zaka ce ai shine ya kawo kyan wasan inda ba alƙalanci mai kyau wasan ba zai kyau ba to alƙalan sun jajirce sun tsaya kai da fata suna yi daidai gwargwado duk abin da suka gani inda su ma yan adan ne ajizi ne za a iya yin wani abu ba su gani ba ko wani abin su gani akwai VAR ma ana yin mistake ballantana kuma babu VAR to ai kaga suna kokari yadda ya kamata to da ƙarshe kake kallon makoma wasan daga ƙarshe to ba a san macituwa ba sai mina ta kare kai ya kake kallon makoma wasan to ai dama tuntuna gaya maka akwai kyakkyawan hop na shiwon ni zan yi bin din wasan ka zaka yi ne da kwallon a koda ɗaya ce to bi sika ji ya ce zai wuni oh ko bai Allah sa muna rayu mu tashi lafiya to muna godiya kwarai da gaske to ba saurare kun ce da muka tattauna da jami'ai na wannan kungiyo guda biyu kuma abin sha'awa shine duk yadda suka bayyana kansu da kuma yadda suka bayyana kungiyar su musamman kuma alƙalancin da suka yaba da shi cewa alƙalancin yana kyau kwarai da gaske to muna sa ran cewa ƙarshen wasan zai zama wasa ne da za a yi shi lafiya a gama shi lafiya kowa ya tafi cikin jin daɗi da annashuwa a ci gaba da kasancewa da Jogos Online